Kash, wayar da Ganduje da Masari ta fita kan haduwar Kwankwasa da Tinubu. Ku biyo mu don jin abin da suka tattauna a cikin wayar. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar kararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Kamar yadda aka zata kuwa, kwatsam sai ga wani sautin muryar gwamnan Kano da Ibrahim Masari, wanda a baya shi aka tsayar a matsayin mataimakin Tinubu kafin daga bisani aka maye gurbinsa da Kashim, inda aka ji shi yana bayyana damuwarsa na yadda aka yi zaman ba tare da su ba. Haka zalika an ji Gandujen yana bayyana shi Tinubun in yana ganin Kwankwason ya fi cancantar zama madadinsu. To shikenan, dan an ga ba su da gwamnati da sauran maganganu da ya faɗa game da abin da tattaunawar ta kunsa dai. Kawo yanzu ba a ji ta bakin Kwankwaso kan abin da tattaunawar ta kunsa ba, sai dai jaridar The Cable ta tsegunta yadda zaman ya gudana, wanda suka bayyana ta yin aiki tare da Tinubu ya yi wa Kwankwaso da Sunusi Lami da Sunusi. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.